Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ku uwana maza da mata masu kallon mu da sauraron mu da wanda za su kalle mu a ko ina suke a faɗin duniya. Ga shawarwari guda biyar wanda za su taimaka wajen cin nasara a rayuwarka a matsayinka na matashi. Shawara ta farko ita ce ka sanya taimakon iyayenka shine gaba, shine number one a cikin rayuwarka. Saboda iyayenka dolenka ne. Duk abin da ka mallaka, abin da kake da shi da kai da abin da kake da shi nasu ne. Kar ka bari sai iyayenka sun tambaye ka, kar ka bari sai iyayenka sun roƙe ka. A'a, ka sanya su priority. Idan albashi kake aikin albashi, ana baka albashi ka fidda musu nasu percentage ka kai musu. Ba kuma sai sun kafi su kuɗi ko ba. A'a, komin kuɗaɗen su yana da kyau ka taimaka musu. Ko suna da shi ko ba su da shi, dole ne ka yi musu. To in ka ɗauki wannan tsari, to ka huta. Kuma in sha Allahu ba za ka taɓa taɓewa ba a duniya, ba za ka taɓe ba a lahira. Shawara ta biyu, ka guji cin bashi. Idan bashi bai zama dole ba, idan bashi bai zama wajibi ba, ka yi bashi ka sai babbar waya, ka yi bashi ka sai kayan ƙarya, ka yi bashi ka sai mota, ka yi bashi. Wannan bayi da wani amfani a duniyarka da lahirarka. Amma ka ɗauka sai dai in bashin da ya zama productive, wanda za ka yi shi ne domin kasuwancinka don ci gaban rayuwarka. Sai shawara ta uku, ka ƙara neman hanyar kuɗi fiye da ɗaya. Idan kai ma'aikaci ne, to ka samu wata hanya da kuɗi zai ƙara shigo maka. In kai ɗan kasuwa ne, ka ƙara samun wata hanya da wani kuɗin zai ƙara shigo maka. Saboda yanzu hanyar kuɗi, shigowar kuɗi ɗaya baya yi. Ya kamata ka samu hanyoyi mabambanta wanda kuɗi za su dinga shigo maka. Sai shawara ta huɗu, to ka kasance mai yawan karance-karance. Duk abin da kake so ka yi ka cimma, to ka yi research a kai, wato ka yi bincike a kai, ka nemi ilimi a kansa. In kana neman ilimi sannan ka ƙara neman ilimi a kan kuɗi. Ka san yadda kuɗi suke ƙaruwa, yadda kuɗi suke raguwa. Da yawa mutane ba su san yadda kuɗi ke ƙaruwa yake raguwa. A shekarun baya 2023, in kana da miliyan ɗaya, sai ka ci gaba da juya ta, ta koma miliyan uku a yanzu a 2023, 2025. Daidai suke da wannan miliyan ɗaya da suke 2023. Saboda value ɗin kuɗin, abin da wancan miliyan ɗaya za ta yi saya maka, shi ne zai saya maka a yanzu a 2025. To ya kamata wannan ilimi ka sani ya ake samun riba, ya ake gane an ci riba. Ka sayi kayan 10,000, ya yi wata 6 ko 7 ko 8 ka sai da 13,000. To ba ka ci ribar 3,000 ba, sai ka diba value ɗin inflation. Shin wannan 10,000 taka ta wancan lokacin a yanzu ta kai darajar wannan 13,000 ma kuwa? 13,000 ta kai darajar ta? In ba ta kai ba, ka ga ba ribar da ka ci. To shi ne ka ƙara ilimi a kan kuɗi. Sai abu na ƙarshe kuma mai muhimmanci, duk abin da ka sa gaba ka sanya Allah shi ne gaba. Ka sanya ka riƙe addu'o'i da neman kariya daga sharrin masu sharri da makircin masu makirci. Duk abin da ka sa gaba, ka yi addu'a, ka sanya iyayenka su ma addu'a, ka sanya bayin Allah salihai su ma addu'a, sannan ka ci gaba da sadaka. Saboda gujewa sharrin masharranta, saboda gujewa makircin masu makirci, saboda gujewa munafincin masu munafinci. Allah Ubangiji ka kare mu, kai mana buɗi na alkhairi, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.